kai dan fulani ni fa gaba ɗaya kwana biyu ta ɗauki dillali so nake samu wani inzalinta akwai wani bako da muka nai yana nan zai zo bako da na je garin su billahi da sawaye aka yi mutu sun nake kara to na san yadda ne na lallaba shi ya ce zai zo yau saboda haka ni so nake ka ban shawara a mutanen kuɗin da wanda zai sahi ya irin kuda wannan ni ina tsaka akwai waye akwai wani wanda zan hada kai wane ne da ni tiyama ba da ni ta kai a can da na je garin su wulakanta ni suke waye tun ne da ka zo ka samu kai bayani da an wuce waye zan sama akwai wani da wahabu a kuma ke gani auho na kan kwanan nan ka gane shi na kai na gode yanzu din nan shi zan ce ka samu ai ni ba ka same shi ai ba gama ai ba ka samu da an gama ai kai tuba na joga wannan ba Allah buda ne kai a kai shigo mutum ga kan karin irin wanda shigo tuba nake oga tuba nake oga fama da kaina nan zubar da ko titi nan gurin yunwa ma nake tuba nake oga aikin kudi ya samu wala ka shi ba a'a ba to dai nake a sa wani zawo akwai wani abokina ne garin su naje garin su sai da yasa aka yi mun rashin mutunci saboda haka so nake ni yanzu kawai zan je taro shi kudin kananan a shirye wallahi tallahi zan sallame ka yau sai ka ci abinci da nama so nake kawai ka sahi gudawa a ba kashe shi za a yi ba gudawa dai nake sa a sai mai tsara uku a gudawa dai nake sa a sai abokina ne ba so nake a rama mai ne ya kamata ka bari mai koda tsara yanzu dan je taro shi abinda aka yi ita nan ta hanyar zan lallabo in biyo da shi kawai ka sha kurumin ka kawai ka sha kurumin ka kan wasa fa a ba ina za ni aiki da cikawa ga mu godiya nake yi ba abin da yake da Allah ai iska ce wancan hafizi ne hafizi ka da Allah ka zo ina ga ko ɗan daba nake ta gani ka da Allah ka zo mu tafi ba abin da zai maka ba ne komai ka zo mu tafi ha ba